Congratulations. Thank you. You are highly welcome to this company. Mu dai anan ba ma disappointing mutane, wannan fata ba za ku disappointing namu ba. Secondly now, zai ba ku contract form. Za ku kai shi gida, ku study na shi. A nan za ku gan dokokinmu, kuma kana da naku za ku iya kawo sai mu daidaita. Za ku iya kaiwa lawyer ku kun har ba ku gane abin da muka rubuta nan ba. Akwai kuma adadin kuɗin da za mu biya ku a nan wurin. Duk dai abin da ba ku gane ba za ku iya zuwa ku dawo sai mu tattauna tare. Action. Action. So Action.